gaskiya Tahir ka yi tunani, ka ƙara tunani, ka yi tunani da idan basira. Shine your eyes. Ina gaya maka wallahi Tahir. Wallahi ina gaya maka. Sunan wani a unguwarmu so Soroto. Ina karɓar orders. Amma kuma dama kin san da wannan sirrin na cewa dukiyar da babanmu yake da ita har da wacce ma ni na tara muka tara a ci kaso 70 dama duka na yi rana ne. Kin san da haka? Na sani Al'amin, saboda ni Alhaji bai ɓoye min ba, ya gaya min komai. Wallahi zan maka rashin mutunci, ba mutunci na cika ba, dan ba mutunci gare ni ba. Ma? Ya isa. Ka auro mutum ne kirki. A'a. Magaji. A'a. Mar'atu Saliha. Gaskiya ne, Mercedes Salaha. Na ji aka ce Mercedes Salaha. Ke Hairana, na ga tunda aka fara maganan nan kin yi kus da bakinki. Tsohuwar munafuka. Imran dai ɗana ne ko? Ni na haife shi kuma ina da 'yancin da zan ce ya sake ki yanzu. Algunguma wannan asirin duk da kika yi sai na karya shi wallahi. Kuma wallahi ina gaya miki ki ba a hankali dan ina kan tafi da wannan auren naki a hannuna. Mama. Ya isa haka. Mu nawa ne a cikin wannan tsarin? Mu uku ne fa. Daga kai sai ni sai Zara. Ai shikenan. Ke Zara. Ke ce mataki na farko da kike kare Hairana. Idan magana ake ta makiyan Hairana, ai ni ce ta farko a duniya. Gobe yanzu ana can gidanka cikin tashin hankali. Me kake shirin aikata? Idan har na aikata, zan dawo sanar da kai. Duk abin da zan aikata. Wayo Allah ne! Ban salama mutanen gidan nan. Kuri ku zo. Wannan gage mu. Yawa. Kin daki na. Ya ya. Ni ba bane ni ba. Me yake faruwa ne haba me yasa haka? Me muna lafiya? Menene? Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. I'm Mukhtar Said, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina, saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi. Duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.